بسم الله الرحمن الرحيم خطبة الجمعة متاكن شيدر النبي كصحابن سد فللرس درس سد إذنا غديات تبت جعل الله وبنججن تالكي وند أتكل التابين سمي جرما يكي والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم معنا لأن فرقن دا سكي غبتكم متانا دا سكي هجرا دا مكة زوا مدينة دا متانا دا سكي تربيس أغرم مدينة دا ودن دا سكي بيوبايان سكي كوتا تاوى دك الله يرد دا سم سوما سن يرد دا الله Allah kuma ya tanadar musu da gidaje a aljanna da koramu suke gudana ta karkashin su za kuma su dawwama a cikin su har abada lallai wannan shine rabo mafi girma ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya ubangiji kai masa salati da tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle kamar yanda Allah madaukakin sarki yake zaben wanda ya so a cikin bayansa domin ya aiko shi da sakonsa daidai da irin yadda ya halicce shi cikin tsarkin zuciya da gagartaccen hankali da karamci na ɗabi'a da kyawawan ɗabi'u haka mai Allah mai girma da daukaka yake zabawa annabawansa wadanda suka dace su zama masu sahabbai wadanda za su baiwa sakon da suka zo da shi kariya wadanda za su tsaya tsayin daka wajen isar da wannan sako cikin amana da gaskiya da sadaukar da kai gaba ga wanda za su zo a bayan su lalle Allah madaukakin sarki yana cewa Allah yastafi min almalaiikati rusulan wa minan nas إن الله سميع بصير معنى الله ينا زابا من زني دقا جكم ملائكو دكما متاني للي الله من يوان جيني دقني سبو دحكا صحبا النبي صلى الله عليه وسلم سكا زمو مبياز ألكن زكا تا أتكن الأمة سكا كما في قوى إلمي باتار دين كرفا كرفا با وانان كم با أبما ماكي بني domin su mutane ne da Allah madaukakin sarki ya zabe su domin su abokanci annabinsa sallallahu alaihi wasallam wajen kafa addinin sa da kuma isar da shi zuwa ga talikai lalle magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ce akan zababbu a cikin mutane bayan annabawa da manzanni arwaito daga Abdullah ibn Abbas Allah ya kara yarda da shi ya ce waɗanda ake nufi da zababbun Allah inda Allah madaukakin sarki yake cewa qulil hamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa ma'ana kace lalle godiya ta tabbata ga Allah aminci kuma ya tabbata ga bayin Allah da ya zabe su sune sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akama arwaito daga Abdullah ibn Mas'ud Allah ya kare yarda da shi ya ce Allah ya duba zukatan bayi sai ya sami zuciyar Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ita ce mafi alkhairin zukata sai ya zaba wa kansa shi ya aiko shi da sakonsa sannan ya sake duba zukatan bayi bayan zuciyar Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam sai ya sami zukatan sahabbansa su ne mafi alkhairin zukatan bayi sai kuwa ya sanya suka zama mataimakan annabinsa suna masu baiwa addinin sa kariya duk abinda musulmai suka ganshi a matsayin abu mai kyau to haka yake mai kyau har a wurin Allah haka ma duk abinda musulmai suka ganshi a matsayin mummuna to haka yake mai mummuna har a gurin Allah madaukakin sarki lallai duk wanda yayi walitafin Allah madaukakin sarki karatu na lura zai riski girman matsayi da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sune fa mutanen da Allah madaukakin sarki ya yarda su ya kuma yi musu shaidar gaskiya a cikin imaninsu a inda yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fatan qariba ma'ana lallai tabbas Allah ya yarda da mu'minai a lokacin da suke yi maka mubaya'a da zabin kansu a karkashin bishiya
ya kuma san abin da yake cikin zukatan su ne yin abu saboda Allah da cika alƙawari ga sakon da ka zo da shi sai ya saukar da natsuwa a cikin zukatan su saboda kuma gaskiyar su wajen mubaya'a da cika alƙawarin sulhun ne Allah ya gaggawan ɗaukaka darajar su malamai masana tafsiri suka ce Allah ya san abin da yake cikin zukatan su na hakuri da gaskiya da cika alƙawari da biyayya da kuma nagartacciyar basirar su da gaskiyar da Allah ya shiryatar da su zuwa gare ta lalle Allah madaukakin sarki ya tsarkake sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wurare masu yawa a cikin littafin sa mai girma Allah mabuwayi yana cewa الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم الكرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم معناه sune waɗanda suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na sake fara jihadi bayan rauni mai girma ya same su a yakin Uhud da suka yi haka sun kyauta sun kuma ji tsoron sabawa umarnin Allah madaukakin sarki da umarnin manzon sa sallallahu alaihi wa sallam saboda haka sai suka cancanci babban lada a gidan sakamako da ni'ima sune waɗanda wasu mutane suka tsoratar da su a lokacin da suka ce musu lalle abokan gaban ku sun tanadar muku da wata babbar runduna saboda haka ku kiyaye su hakan bai sanya sun yi rauni ba bai kuma sanya sun karaya ba maimakon haka ma imanin su da Allah ne ya sake karuwa suka kuma sakankance da nasarar Allah sai suka amsa masa da cewa lalle Allah ya ishe mu shine majibincin al'amuran mu shi kuma dalla da wanda yake mika al'amuran sa duka ga Allah sannan suka fita zuwa jihadi domin su gamu da waɗannan runduna mai girma sai dai fa mushrikai sun tsorata da wannan gamuwar sai muminai suka koma gida cike da nasarar samun ni'imar zaman lafiya suna kuma kwaɗayin yin jihadi da kuma babban rabon da suka samu na ladansa da kuma falala da ya yi musu na jefa razani cikin zukatan abokan gaba ta yadda babu ko ƙwarzane da ya same su suka nemi yardan Allah madaukakin sarki suka kuma zamo sun cancanci a ya ba su falalarsa lallai Allah mai babban falala ne haka ma Allah mai girma da buwaya ya bayyana matsayin almuhajiruna da al'ansar a inda yake cewa للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون ma'ana haka ma ana baiwa talakawa cikin waɗanda suka yi hijira da waɗanda aka raba su da gidajensu da dukiyoyinsu suka kuma yi kwaɗayin samun ƙarin arziki daga Allah gami da yardansa suke kuma neman taimakon Allah da kawunansu akan kawunansu da dukiyoyinsu lallai ana ba su abin da Allah ya baiwa manzansa na dukiyoyin mutanen alƙarya lallai waɗannan su ne muminai su kuwa mutanen da suka sauka a garin Madina suka zamo 'yan gari suka kuma kyautata imaninsu tun kafin waɗanda suka yi hijira su zo musu suna son musulman da suka yi hijira zuwa gare su ba kuma sa jin ƙyashin komai a cikin zukatansu game da abubuwan da suke baiwa almuhajirun na ganimar da aka samu ba tare da an yi yaƙi ko ɗan maraɗamaren yaƙi ba wato alfai'u suna kuma gabatar da bukatun waɗanda suka yi hijira akan bukatun kawunansu ko da kuwa suna tsananin bukata duk wanda aka kiyaye shi da kiyayewar Allah daga barin tsauran zuciyarsa to lallai shi ne waɗanda ya samu babban rabo na abin da yake so a duniya da lahira kamar yadda ayoyin alkur'ani mai girma suka zo suke dawwamar da ambaton sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya bo gami da jinjina masu yawa haka ma ingantattun hadisai sun shaidi girman matsayi da suke da shi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma irin yadda suka sadaukar da kawunansu da kuma gaskiyar himmansu
sune fa wadanda suka karfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taimaka masa suka kuma bi hasken da aka saukar masa suka kuma gabatar da soyayyansa akan soyayyar kawunansu da ta iyalansu da dabata mutane baki daya sai kuwa sallallahu alaihi wasallama ya ba su lambar yabo mafi girma ya daura masu mafi darajar kambu inda ya yi musu shaida a matakai masu yawa sallallahu alaihi wasallama yana cewa fiyayyen mutane sune mutanen zamani na sannan masu biye masu sannan masu biye masu haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa taurari aminci da tsaro ne ga sama idan taurari suka bar sama sai abinda aka yi muku alƙawari ya faru ni ma aminci da tsaro ne ga sahabbaina idan babu ni sai abinda aka yi wa sahabbaina alƙawari ya faru haka ma sahabbaina aminci da tsaro ne ga al'ummata idan sahabbaina babu su suka tafi sai abinda ake yi wa al'ummata alƙawari ya faru haka ma sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba za ku gushe a cikin alhairi ba matukar cikin ku akwai waɗanda suka ganni suka kuma abokace ni na rantsi da Allah ba za ku gushe a cikin alhairi ba matukar a cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya ganni ya kuma abokanci wanda ya abokance ni na rantsi da Allah ba za ku gushe a cikin alhairi ba matukar a cikin ku akwai wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni ya kuma abokanci wanda ya abokanci wanda ya abokance ni lalle wannan hadisi bai fifita waɗanda suka biyo bayan su ba sai domin darajar zama da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance sahabbansa da yabo gami da falala akan waɗanda suka zo bayan su musamman na farko da suka riga isa zuwa gare shi daga cikin su saboda haka ne ma sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi tausayin al'ummata a cikin al'ummata shine Abu Bakar wanda ya fi ƙarfi wajen bin umarnin Allah shine Umar wanda kuma ya fi gaskiya wajen kunya shine Uthman wanda kuma ya fi iya shari'a shine Ali ibn Abi Talib aminin cikin al'ummata kuwa shine Abu Ubaidah ibn al-Jarrah wanda ya fi kowa sanin halal da haram kuwa shine Mu'az wanda ya fi kowa iya karanta al-Qur'ani shine Ubay wanda ya fi kowa sanin rabon gado shine Zaid haka ma ranar da sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Uhudu shi da sayyidina Abubakar da Umar da Uthman Allah ya kara yarda da su sai dutsen Uhudu ya raurawa saboda farin ciki da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Uhudu ka natsu ba wasu ne a kanka ba sai annabi da siddiqi da shahidai guda biyu haka ba a wani wurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana matsayin sayyidina Abubakar da Umar Allah ya kara yarda da su da cewa lallai waɗanda suke da daraja ta ƙasa suna hango masu manyan darajoji ne daga samansu kamar yanda ake hango taurari daga sasannin sararin samaniya Abubakar da Umar suna cikinsu kai ma dalla da su lallai sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe yana kwaɗayin bayyana matsayi da darajar sahabbansa inda yake bayyana girmansu domin ya ƙarfafe su ya kuma ƙara musu himma saboda su zamo abin koyi ga waninsu a cikin al'umma a wani wuri sai ka ji sallallahu alaihi wasallama yana magana akan sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi da cewa kada ku cutar da ni ta hanyar cutar da abokina lallai Allah madaukakin sarki ya aiko ni da shari'a da addinin gaskiya kuka ce ƙarya kake Abubakar kuwa ya ce gaskiya kake ba domin Allah madaukakin sarki ya kira shi da abokina ba da sai na ɗauke shi a matsayin badaɗi kai dai ƴan uwan tace ta Allah madaukakin sarki game da sayyidina Umar Allah ya ƙara yarda da shi kuwa cewa yayi lallai Allah madaukakin sarki ya sanya gaskiya a harshen Umar da zuciyarsa game da sayyidina Usman Allah ya ƙara yarda da shi kuwa sallallahu alaihi wasallama cewa yayi shin ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku suke kunyarsa ba akan sayyidina Ali Allah ya ƙara yarda da shi kuwa sallallahu alaihi wasallama yana cewa kai nawa ne ni ma naka ne lallai mai bibiyan hadisan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama game da sahabbansa da irin shaidar da yayi musu zai ga cewa sallallahu alaihi wasallama ya buga babban misali na cika alƙawari da soyayya ta gaskiya
da kyautata mu'amala ga sahabbansa da wani irin yanayi da ba taba ira mu irin sa a cikin tarihin bil adama ba sallallahu alaihi wa sallama yakan damu da damuwar su yana kuma matukar jin kai a gare su yana bibiyar lafiyar wadanda ba sa nan yana ziyartar marasa lafiyar cikin su yana kuma halartar jana'izan su yana kuma amsa kiran su yana kuma bin shawara da su a cikin al'amura yana shimfida musu bargon jin kai da tausayi yana biya musu bashin da yake kansu yana kuma yi musu addu'a duk da ƴaƴan su har ruwaito hadisi daga sayyida Aisha Allah ya kara yarda da ita tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shiga wurin Uthman ibn Maz'un Allah ya kara yarda da shi bayan ya rasu sai kuwa ya rungume shi ya sumbance shi sannan yayi kuka har sai da aka ga hawaye ya kwararo ta fuskar sa wata rana bayan an kammala wani yaki tsakanin musulmai da mushrikai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye sahabbansa wadanda bai gansu ba sai ya ce shin akwai wanda kuka nema kuka rasa sai suka ce na'am akwai wani da wani da wani sannan suka sannan ya sake cewa shin akwai kuma wani wanda kuka nema kuka rasa sai aka ce na'am akwai wani da wani da wani sannan ya sake cewa shin akwai kuma wani wanda aka nema aka rasa sai suka ce a'a sai ya ce ni kuwa ban ga Julaibib ba ku tafi ku nemo shi a inda yake sai aka tafi aka nemo shi cikin wadanda aka kashe sai kuwa aka same shi a gefen mutane bakwai da ya kashe kafin a kashe shi annabi sallallahu alaihi wa sallama yazo inda yake ya tsaya yace ya kashe mutane bakwai sannan aka kashe shi wannan kam nawa ne nima na sani wannan kam nawa ne nima na sani sannan sallallahu alaihi wa sallama ya dauke shi da damatsan sa babu wani abu da ya katange damatsan annabi sallallahu alaihi wa sallama da jikin sa har ya sanya shi a cikin kabarin sa haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ni ne da ficancanta da kowane mumini akan kansa duk wanda ya rasu ya bar dukiya to na iyalansa ne wanda kuma ya bar bashi ko ya bar wadanda suke karkashin kulawar sa to yana wurina yana kaina wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji kai masa salati da tsira da albarka da aminci shi da alayansa da sahabbansa da waɗanda duk suka bi tafarkin su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai Allah ya annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi wa daukacin al'ummar sa wasici da girmama sahabbansa ya kuma yi gargadin kada a kuskura a cutar da su ko tauye musu haƙoƙin su ya kuma bayyana cewa son su alama ce ta son sallallahu alaihi wa sallam kin su kuma alama ce ta kin sa sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku kiyaye cutar da sahabbaina kada kuma yarda su abin jifa da kalaman da basu dace ba a bayana duk wanda ya so su to kuwa lallai soyayya ta ce ta sa ya so su haka duk wanda ya ki su to kin da yake mini ne yasa ya ki su wanda kuma ya cutar da su ya cutar da ni duk wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah madaukakin sarki wanda kuma ya cutar da Allah madaukakin sarki to kuwa yana dabda ya kama shi haka ma sallallahu alaihi wa sallama ya ce kada ku kuskura ku zage sahabbaina da a ce wani daga cikin ku zai ciyar da zinaran da ya kai dutsen Uhud girma ba zai taba iya kaiwa daidai da ɗaya daga cikin su ba kai ko da rabin sa a wurin daraja haka ma sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai Allah madaukakin sarki ya zabe ni ya kuma zabi sahabbaina tare da ni ya sanya mini wasu daga cikin su sun zamo mini mataimaka masu tallafawa da surkai duk wanda ya zage su to kuwa lallai la'antar Allah da ta mala'iku da ta daukacin mutane ta tabbata a kansa Allah ba zai amshi na filfili da farallan da ya aikata ba a ranar alkiyama lallai duk wanda ya karanci tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai fahimci cewa lallai ba su isa zuwa ga wannan babban matsayi da daraja ba sai sakamakon ikhlasin da suka yi ma Allah madaukakin sarki da kuma soyayya ta gaskiya da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma irin yanda suka yaki zukatansu da taimakawa gaskiya gami da bata kariya
da fifita maslahar al'umma akan maslahar kai da kyawawan dabi'u da mu'amalar su da daukacin mutane a sakamakon haka sai suka cancanci samun yabo da jinjina daga Allah madaukakin sarki suka kuma cancanci soyayya da yarda daga annabi sallallahu alaihi wasallam alhairin Allah ya kai zuwa ga wanda yake cewa su kan zababbo ne a cikin mutane ya kamata ka san darajar su ya kai wanda yake katari to ka juri bin turba irin tasu ta shari'a lallai sahabbai Allah ya kara yarda da su ne suka riga kowa kawo sauyi a cikin rayuwa wajen tarwatsa duhun bata da zalunci da kama kariya da suka cika duniya kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallam suka sauya wannan yanayi da hasken wahayi zuwa ga hasgaskiya da adalci da daidaito saboda haka ne son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo sunna yi masa addu'a kuma hanya ce ta samun kusanci da Allah koyi da su kuma tsani ne da yake kaiwa zuwa ga Allah bin tarihin rayuwar su kuma falala ce Allah mai girma da daukaka yana fadi bayan ya bayyana sifofin al-muhajiruna da al-ansar yana cewa walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim ma'ana su kuwa mu'minai da suka zo bayan al-muhajiruna da al-ansar suna cewa ya ubangijinmu ka gafarta mana zanubanmu mu da ƴan uwanmu da suka riga mu yin imani kada ka sanya kiyayyar waɗanda suka yi imani a cikin zukatanmu ya ubangijinmu lallai kai mai yawan rangwame da rahama ne imamu razi Allah ya ƙara masa rahama ya ce lallai aikin waɗanda suka zo bayan al-muhajiruna da al-ansar shine su yi musu addu'a su kuma nema musu rahama anan muna son mu ƙarar ƙarfafa cewa lallai yawaita magana akan darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayyana falalar su abu ne da yake bayyana rawar da koyi mai kyau yake takawa a rayuwar ƴaƴanmu da matasanmu wanda ba za a taba iya wadatuwa da shi ba domin tarbiya ta hanyar yin koyi tana da matukar tasiri wajen dasa kyawawan ɗabi'u masu daraja da ɗaukaka abu ne da yake kawo gyara a rayuwar zamantakewa musamman a cikin matasa da ƙananan yara lallai ya kamata matasanmu su yi riko da matsakaicin fahimta ta alwasatiyya wanda aka samo shi daga tacciyar fahimta da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wa addinin musulunci suka kuma yi aiki tukuru ta yanda za su ginu akan sufofin musulunci da za su ba su damar iya daukan alhakin sakon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi domin su miƙa shi cikin amana da jagorantar jirgin ruwan tsira domin tsamar da al'umma daga rudu da rashin tabbas da take ciki da isar da su zuwa ga tudun na tsira akan nagartacciyar hanya mai cike da tsaro da aminci game da kwanciyar hankali da cigaba ina ma mun iya sanin daraja da matsayi irin ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu kuma yi koyi da ɗabi'unsu kyawawa mu ɗauki ruhin sadaukar da kai da baiwa da kyauta da sadaukar da rayuwa da sadaukar da dukiya da ƴaƴa mu koyi haka daga tarihin rayuwarsu mu bi turbar da suka bi wajen raya doron ƙasa da samar da cigaba da amfanar bayan Allah abinda zai bayyana haƙiƙanin ma'anin musulunci da rangwamensa ya ubangijinmu Allah ka gafarta mana zanubanmu mu da ƴan uwanmu da suka riga mu yi imani kada ka sanya kiyayyar waɗanda suka yi imani a cikin zukatanmu ya ubangijinmu kai mai yawan gafara ne da kuma rangwame muna roƙonka ka ƙara tsira da aminci ga annabinmu shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam